Idan musulmi baya wannan addu'o'i da Allah jama'a yayi asara ko bai yi ba, an ci da rabansa ko ba ci da rabansa ba. A cikin garaɓasa a cikin sakan 10 zuwa 15 wannan addu'o'i guda biyu ka yi su insha Allah ta'ala. Addu'a ta farko bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Ta biyu Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Shikenan kana yi, an kare ka daga shedan, an shiryar da kai, an ɗauke dukkan shari daga gare ka, an tunkuda dukkan abu mai cutarwa daga gare ka, kuma mala'iku sun ce je ka cikin aminci ka dawo cikin aminci. Kuma babu kariya da ta kai kariya ta Allah. Duk mutumin da Allah ya kare shi ya karu, mutumin da Allah ya bar shi da wayansa wallahi bai isa ya iya ba. Babu abin da muke nema kaman kariya ta Allah. Idan Allah ya kare ka wallahi duk duniya ba mai ganin bayan ka. Idan ku Allah ya barka da dabaranka to wallahi al'azim sauro kada ya ishe ka. Yanzu dai a yadda kake zaune ga kanan lafiyayye watakila kato, sauro kada idan ya shiga kunnen ka yake fitowa ya makale kuma bai mutu ba, duk duniyan nan sai ta ishe ka. Kuma akan sauran nan sai ka zauna kana addu'a, ya Allah ka taimake ni, Allah ka sa ya fito. Kaga dai ai kasawa ta kai kasawa, a ce sauro ya hana ka bacci ya hana ka sakewa kuma sai ka daga hannu kana neman addu'a. Ai shine da'ufat talib wal matlub din.